Ɗan wata ina za ki je ne? Na yi wani irin tambaya ne wannan. Kawai zan je gidan ƙawata ne. Gidan ƙawarki? Eh? A to ki fa dawo da wuri fa. Ba ka da matsala yaya. Dan kin san bana so ana taɓa min ku ƴan ƙannunan nawa. Ina yin ka yaya. Sosai fa nake yin ka. Ki dawo da wuri. Kaka damu yaya sai na dawo. Wallahi ita kadai ta rage min dan wallahi duk wanda ya taba min ita kai shikenan dai Allah ya dawo da ita lafiya. Ya. Na ce mai magana. Faɗa gidan ƙawana zan je ni mu je ni a kan gari. To. Kin san menene? Amana. Bakin ki kadaran. Kadaran. Me ake cewa? Kadaran kadam. Kin gane ko? Ba maganin. Wani za ko ihu. Za mu shiga cikin sando da lalama. Kin gane? Yawa. Amma ni gaskiya ba. Menene? Kin tsoron me? Ba za mu daɗe ba. Ya za mu daɗe. Mun yi wuta awa uku. Ya mana. Yaya na fa ya ce kan daɗe kuma awa uku awa ɗaya biyu har uku. To. Shi kenan kamar muna shiga sai mu fito. Awa ɗaya. Awa ɗaya. Awa ɗaya. Sai ka ce cakulkuli. Iska ne ni. Kai. Sai yayin da lokaci ya bada. Zo mu ce. Zo mana. Yaya na ya ce bakka na daɗe kuma za ka sani je da mai. Ni da shi wa kika zaɓa. Wai ka zaɓa. No. Wai ka zaɓa. Kai mana Kin saboda zaɓe ni. kai fa mijina ne aure na za ka yi. To ba umarni. Zo mu shiga. Wannan ainihin gidan nan? Wato nan ne ainihin an shiga da ainihin ƙannuwarka kuma wallahi har ga Allah bai dana ra'a kuma kuma mu dai ka san ustazai da muke ainihin ƙaurin suna wato bana so Muje ina bana so da karasa wurin ne a sai ni na kawo gulma wato shi ina gani fa sanda sadap suka ainihin sanda suka shiga daga ciki maza ka leƙa suna can ciki. Ina ne? Ko da yake sai dan ce gayi. Ya kai. Lafiya haƙi ake. Na san kai ma da gani dan iska ne. Ka zama Lagos ko? Me faru ne kake mu wannan tambayan? To. Dan iska ka dan iska ya. Dole sai gane. Na san ka zama Lagos. Kai. Babu wani boye na san kai ma dan iska ne. Akwai kaya. Dari uku kawai za ka bani. Ka shige. Dari ku ko? An kashe wani ne. Wannan dari uku. Sai ka shige. Ina gama na fito. Ban mana yawa cike ji. Kafin su abinci in dawo. Kawai sai ka. In ta ƙi ka ɗaga mata wuka kawai. Allah. Ka gani? Ka Mene ne? Me? Kai. Kana ne, fa kana ne. Kai. Kana ne. Ke me? Mana kana ne. Tashi nan da. Zo mana. Tashi mana. Me na gudu? Me na gudu? Kai. Dan ubanka kanwan nawa zaka ci amana? La. Kanwan nawa? Wa da ba daya koko.
kuturin ubangiji. Wada. Kaga da yadda gona yake ko? Wallahi tallahi. An ga maka gonar nan za a kwanta arziki. Kaga amfanin cryptocurrency ko? Da nake maka bayani. Gaskiya ne. A'a. Shi yasa nake ce maka wannan crypto din yin shi. Wai cryptocurrency din? Kai. Malamu. Ya kai ne. Ya kai. Kewa Allah kewa annabi. Ya kai ne. Malamu. Ya Allah taimako na zo ne ma gurinka. Wallahi matata ce ta haihu. Ɗan biyu. Wallahi na waye gari ba ko sisi a jikina. Ko na unguwar zoma ba a sallama ba. In bane kai Allah ya maka talala. Har na wata shida ake haihuwa ko? Tara ne ai. Wata tara. Allah ya mai talala na wata tara. Amma a ce a wata tara nan baka ajiye komai wanda in an haihu za ka yi amfani da shi ba. Lallai na ga sakaci irin naka. Na yi kasuwancin na taɓa aikin gwamnatin da na ajiye na koma aikin gidan biredin ƙarshe bai wuce samu 150 maka na zo gida ma. Ba ta. Ai yanzu duniyar wayewa ai. Kasancewar yanzu lokaci ya zo wanda za ku iya samun kuɗin mu ba tare da mun yi aikin gwamnati ta hanyoyin kimiyya daban-daban. Amma waɗanda suka fi suna su ne forex trading da kuma cryptocurrencies. Tabbas na taɓa yin wani. Amma gaskiya ban je daɗi ba don yaudara ta aka. Duk da kasancewa ana samun mayaudara da kuma 'yan damfara. Amma WikiFX kamfani ne da zai iya bi muku karin kuɗin ku waɗanda aka damfare ku ya dawo muku da shi. Shi yasa muke tallata ma 'yan uwa wani application mai suna WikiFX wacce take ƙasan China waɗanda suke yaƙi da 'yan damfara harkan forex har ma da na crypto. Haka zalika kamfanin WikiFX yana taimaka ma waɗanda aka damfara a harkan forex trading ko kuma cryptocurrencies ta bi musu kadin kuɗin su ta dawo musu da shi. Haka zalika ba ma ku ba hatta masu kallon mu duk wanda ya san yana harka da cryptocurrencies ko kuma forex trading ya yi kokarin sauke WikiFX wanda a yanzu haka link din yana description din wannan bidiyon namu. Kuma kamar yadda nake faɗi muku idan kuna son kuma wannan kamfani WikiFX ko kuma application din nan talla da za ku iya dinga samun kuɗin shiga kawai ku nemo waɗanda aka damfara domin WikiFX ta maido musu kuɗin da aka damfare su. To har yanzu fa ana yi kuma idan kai aiki da wannan kamfanin ka musu talla duk sati za su dinga biyan ka. Har ila yau ku duba description akwai namban waya da na sa wanda za ku iya tuntuɓar namban wayan za su faɗi muku yadda za ku yi. Yadda za ku sauke application ɗin idan a YouTube kake kallo a description ɗin bidiyon nan za ka taɓa rubutun da na yi na sunan bidiyon description zai fito za ka ga link ɗin ka sauke application ɗin a Play Store sai ka je ka yi register application ɗin. Idan kuma a Facebook kake kallo ka danna blue ɗin rubutun da ya fito link ɗin sai ka sauke shi a Google Play Store har ila yau shi ma ka yi registration. Idan kuma a Instagram kake kallo a bio ɗina zan sa link ɗin da aka iya sauke shi a Google Play Store. Ku je ku yi downloading sannan ku yi sign in a application ɗin. Abin da ku yi sign in kun duba za ku ga an rubuta sign up in kun je za ku sa email ɗin ku yi sign in da su. Mun gode da ni da ku mu yi aiki a WikiFX domin duk sati mu dinga samun kuɗin shiga.